Welcome to the Kannywood Reporter. If you are new here, make sure that you subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Shashashan banza shashashan wofi. Ka je ka sake tunani ka ji na ga maka. So nawa? So uku ina zuwa ina yin magana da ƴaƴan abokaina. Zan hada ku aure. Kana daukar kaza kana watsa min a ido. Sannan yanzu zaka je ka kai ni wani kangon banza kangon wofi kace zaka aure yar gidan. Me zaka da ita? A wace mun da gani. Wace mun da gani? Au. Kuka kake yi? Kuka ka je kai in ka ga dama kai kukan jini. Sha. Tun banza aikin wani.